وعليكم السلام. A halin da ake ciki yanzu kamata yayi a ce fuskokin ku cike yake da farin ciki da annashuwa amma sai na kamar akwai damuwa ya za a yi ka ga annashuwa a fuskokin mu mun nemi kayan da za a yi auren yarinyar nan mun rasa mu wai abun mamaki a ce mu kara ɗaya garin nan kaf mu rasa kayan da ya dace da gidan amarya to albishirin ku faduwa ce ta zo daidai da zama domin a yanzu haka an shigo da Turkey da Switzerland har cikin Nigeria fajafs kenan furniture and interior decoration suna da dukkanin kayayyakin da za a iya tsara gida musamman na amarya amma yayi gaskiya an gama burge ni a ina ne kuma wannan wurin fajafs furniture and interior duniyar kayayyakin gida da na office wanda ya hada da na saitin kujerun toki kyakkyawan tsari na gida da hotel tsarin gurin motsa jiki a cikin gida da sauran tsare-tsaren gidajen ku domin kece raini Mu me kin ga wani? Yaya kalla wayyo Allah na ni ka. Yaya. Sun yi? Ai gaba ɗaya na rode ne. Duk abin da na gani anan yayi ya burge ni. Duk kayan da yake nan gurin na musamman ne wallahi. Wallahi? Gaskiya mami. Kai ma sun kunna maka ya? Yes. A fajafs furniture and interior ne kadai za ku sayi kayayyakin hada gidanku kamar yadda mafarkin ku yake domin mai da gidanku na musamman. Muna nan number 15 to 16 adjacent to Aliko Oil dan a Gwandi BUK Road Kano domin ƙarin bayani sai ku tuntube mu a wayannan lambobin kamar haka